أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد ‘Yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanku kuma da kasancewa da wannan tasha taku mai albarka wato Masaniya TV. Yau ma kamar kullum cikin yardar Ubangiji mun zo muku da wani ingantaccen magani wato maganin gyaran nono. Wannan maganin gyaran nono yana aiki ne a ɓangaren matan aure. Matan auren ma kuma waɗanda suka gama shayarwa. Ga duk matar da take so ta yi gyaran nono, ma'ana bayan ta gama shayarwa, to ga wani haɗi da muka kawo muku fi sabilillahi, wanda in dai kuka jaraba shi to insha Allahu za ku yi mamaki yadda zai muku wannan gyaran nono fiye da yadda kuke tunani. Amma kafin mu gaya muku wa'annan abubuwan da za ku haɗa domin samar da wannan magani na gyaran nono, don Allah muna roƙonku idan wannan shine karanku na farko, ma'ana shine farkon zuwanku wannan channel ɗin tamu, to don Allah muna roƙonku da ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku danna zaɓin all, sannan ku yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa group ɗin ku na WhatsApp da sauran shafukanku na sada zumunta domin 'yan uwa su amfana kamar yadda kuma kuke amfana. Alhamdulillah, iyayenmu mata, yau kuma mun waiwayo gare ku. Mata da yawa idan sun gama shayarwa sukan shiga tunanin cewar to ya za a yi su yi gyaran nono, ma'ana nononsu ya koma kamar yadda yake a baya, ma'ana ya koma tamkar ba su taɓa shayarwa ba. Da yawan mata sukan tsinci kansu a cikin wannan tunani, wanda kuma suka rasa yadda za su yi ta kame. To, tunanin hakan ne muka ga dacewar ya kamata mu kawo muku wata hanya mafi sauƙi wadda za ku sarrafa magani da kanku kuma ku yi amfani da shi kuma ku samu wannan biyan buƙata ta gyaran nono cikin yardar Ubangiji. Da farko, abubuwan da ake buƙata domin samar da wannan magani na gyaran nono abubuwa ne guda uku. Na farko, ana buƙatar garin alkama, ma'ana niƙaƙƙiyar alkama ana buƙatar garinta. Sai abu na biyu, ana buƙatar madara ta shanu, ma'ana ainihin madarar shanu kenan ake buƙata, ba madara ta gari ba, ainihin madarar shanu wadda ake tatsowa daga jikin shanu, sabuwa kenan wadda ba ta yi tsami ba. Sai abu na uku kuma, ana buƙatar tataccen ko kuma tsaftataccen ruwan zuma. Wayannan abubuwa guda uku da zarar an samar da su, to yadda za a yi a sarrafa su domin samar da wannan magani na gyaran nono shine za a samu wannan garin alkama kimanin cokali 6, za kuma a samu madarar shanu ita kuma kimanin kofi 1 na shayi. Za a samu wannan garin alkama cokali 6 a zuba shi a cikin wannan kofin da aka zuba wannan madarar shanu kimanin kofi 1 na shayi. Za a zuba wannan garin na alkama cokali 6 a cikin wannan ruwan madara. Sai kuma a samu ruwan zuma kimanin cokali 3 a zuba a cikin wannan ruwan madara da aka zuba mata wannan gari na alkama. Sai a gauraye sosai, a tabbatar an dame su gaba ɗaya sun haɗe jikinsu. To da zarar an yaka an samar da wannan magani na gyaran nono. Sai kuma yadda za a yi amfani da shi. Ana buƙatar kullum macen da ta san ta gama shayarwa za ta sha wannan haɗin da ta yi kamar yadda muka ambata, kofi 1 nan za ta sha kullum kafin ta karya. Kullum za ta sha kamar wannan haɗin da ta yi, kullum za ta sha kofi 1 kafin ta karya. Ana buƙatar aƙalla
za ki kimanin kwana 15 kina shan wannan haɗi. Insha Allahu za ki mamakin yadda ƙirjinki zai koma, za ki mamaki matuƙa, za ki ga cewar tamkar baki taɓa shayarwa ba, haka mamanki zai koma. ‘Yan uwa, kada ku manta, idan wannan shine karanku na farko zuwanku wannan tasha tamu, to don Allah muna roƙonku da ku danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Idan kuma duk kun yi mana wannan, to don Allah muna roƙonku ku sharing ɗin wannan bidiyon zuwa group ɗinku na WhatsApp da sauran shafukanku na sada zumunta domin 'yan uwa su amfana kamar yadda kuma kuke amfana. Sannan kuma idan wannan bidiyon ya burge ku, to don Allah muna roƙonku da ku danna mana alamar nan ta like. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.